fitaccen shahararren mawaƙin nan kuma fasihi wato Kawu Dan Sarki. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah nan wa ina roƙon ka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ina roƙon ka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙon ka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurburkan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi dai wato Kawu Dan Sarki kuma fasishi shahararren mawaƙi ne wanda ake ta cece kuce akan har yanzu bai fara fitar da sabon waka a cikin album ba, har yanzu bai fara fitar da waƙoƙinsa a cikin album ba. To idan kuka biyo mu a zuwa shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu, wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Kawu Dan Sarki yana sa ran zai fitar da album din a cikin shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu. Kawai kai dai ka daure ka bi mu har zuwa wannan ƙarshen bidiyo namu domin jin yadda zai kawo wannan album din nasa da kuma sunan wannan album din nasa. Idan ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu faɗa maka adadin waƙoƙin da suke cikin album ɗin da yake sa rai wannan fitaccen fasihin mawaƙi zai fitar a cikin shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci masu kuma nishaɗantarwa. Idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu, za ka ji yadda wannan fasihin mawaƙi kuma shahararre wato Kawu Dan Sarki zai kawo album ɗinsa a zuwa shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu. Kawai kai dai ka daure ka bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu don jin yadda zai fitar da album ɗin nasa da kuma lokacin da zai fitar duka. Idan ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu za ka ji. Kawai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Idan ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu, za ku ji tarihin wannan fitaccen shahararren mawaƙi. Idan kuka biyo mu a bidiyo na gaba, za ku ji tarihin wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Kawu Dan Sarki. Mu haɗu ku ta cikin wani sabon bidiyo namu na gaba don jin tarihin wannan fitaccen shahararren mawaƙi da kuma album ɗin da zai fitar a cikin shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu. Kawai kai dai ka daure ka biyo mu a zuwa bidiyo namu na gaba domin jin yadda zai fitar da album ɗin nasa a shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Mun gode.